kai wallahi irin abun nan da nake ake nunawa a waya jiye da daddare gani wallahi sai da na kusan kwana ne ina kuka azabtar da karamin yaro baya da dadi ko yaya saboda yaron nan ba yanda zai bi mallaki hankalin kansa ba he is defenseless ba yanda zai iya kare kansa ka zo ka azabtar da shi kai ban gane azabtarwa da yaro ba yin kamar ni mahaifin san azabtar da shi ko ku a'a ka dauke shi ka kai shi wani wurin kai ko ya je aiki samu ka gane abin da kake nufi irin wanda suke iban yaran nan kamar guda goma wanda kowanne ba da kana da su a cikin kudi wani ma da sunan addini yake dauka baran tura su su karatu wai dan kai ya zauna da su su cinye mai abinci lokacin da muna wato kar ku ga nayi shin wato abu ne ki fara Deliri abin sarga muku haka wallahi tunanin da nake shi mutumin duk da yake wannan sana'a ta yi dai wannan yaya kai sana goyi about ai albarka da ku an yi wallahi tunanin abin da zai faru da shi ba kuma duniya ba wallahi har zuwa kiyama ba karami ina ganin kamar yadda ka faɗa talauci din nan shine yake sawa mutane suke diban ƴaƴan su bari ka san abin da suke yi lokacin damuna za su tattaro ƴaƴan nan da a inda suke su zo su aje su in sun yi musu noma za su aje abinda aka noma din nan aka girbe aka sa a rumbu sai kuma su tura su wai birni kuma cin rani dan ka a taru ka wannan abincin nasu ba zai kai musu shekara ba sai su tura su cin amma in sun tura su saboda jahilci da gidadanci da talauci da rashin sanin kyautar da Allah ya ma sai ka kyale yaro ya tafi can baka san tarbiyyar sa baka san cin sa baka san shan sa ba da abinda zai yi je yi kai dai kawai inda zai dan samu wani abu ya kawo ma kuma ba zai cinye ma abincin gida ba lafiya lo sai ka dinga kuma cewa ya dan kai ba dai dai bane ba to kaga jahilcin ma yafi tasiri domin in mutun yayi ya sufanta da addini yana da ilimi ba zai dauki dan sa ya wofantar da shi ba domin ai akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana cewa ƴaƴa amana ce kuma Allah ya baka amana a ƴan ranar gobe kiyama Allah zai tume ka ya ka tafitar da yaran nan to kana nufin kai ka gaza ka rike amana da Allah ya baka ne ka kada wasu ne rike maka kenan komai ƴaƴan nan fa wani yana nan yana nema ido rufe ta kowace siga yana neman yaro amma kai Allah ya azurta ka ya baka dan nan yi ma daraja babba yi ma kyauta irin wannan amma ka wulakanta me zaka je ka ce wa ubangiji